amma yanzu ba shi muke ba. Abinda aka gane shine yarinya ta yi aure, a aura mata yarinya kafin ta balaga, ko daga balaga ta ɗauki ciki, tana samun wani ciwo. Ciwon nan shi ne ake kiran VVF, vaginal vesicular ko vesicular vaginal fistula. Wannan ciwo in ya kama yarinya, abu kawai ɗaya ne fi shi musiba, shine mutuwa. Mutuwa kaɗai ne ta fi shi musiba. Domin mijinta ne farkon da zai gudu don tana kullum cikin zarni. Bai iya zama da ita. In tana ɗakin zarni, ‘yan uwanta masu gudu suke yi. To, domin kwankwason yarinyan bai girma ba wani lokaci, sai Allah ya kaddara shi mijin yana da katon kai, sai ɗan shi ya zo shi ma da katon kai. In ta zo haihuwa, don katon kan da yaron ya yi gada daga katon kan uban, sai kaga ta yi sati ɗaya tana naƙuda. Duk wannan naƙudan nan da take yi fa, kan nan yana nan ya haɗa naman mafitsararta da ƙashin, ya haɗa ya danne. Saboda haka da ƙyar in ta haihu, wurin nan daman ya mutu, ba jini bai kaiwa, sai kuma bayan ta mutu sai kuma ta fara yoyon fitsari. To, akwai cutarwa. Akwai cutarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai tsaya ma wayannan matan ya ga cewa an kare su daga fadawa cikin wani musiba ba. Shine sunna ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai psychological trauma. Domin fiqhun su mazan ne da ke son ƙananan matan, ba yarinya ya shekara 5, shekara 6, 7, 8, 9, 10. In ka tambaye ta kina son a miki aure, ba wanda za ta ce ina so. Dan bata fara sha'awa ba. Bata fara sha'awa ba. Mijin ne, mu ne fuqahan, mu ne muke sha'awan. Saboda haka fiqhun mu ne ba fiqhun su ba. Kun fahimta? Saboda haka yarinya ya karama aka auren mata kato, tana da psychological trauma da damuwa. An sa ta cikin wani yanayi, har zai sa mata phobia, ba ta son a sadu da ita, dan ba ta da sha'awan. Amma shi gashi namijin sai kokarin biya wa kanshi me, yana ji mata ciwo, tana hankuri. Saboda haka Qur'ani da yace akwai shekaru sai ta balaga, in ta balaga sha'awa za ta zo, in ta balaga komai Allah ya yi shi lokacin shi yayi ko, amma bata balaga ba fa. To ya za a yi a irin zamanin nan mu kuma Allah ya bada fikihu, Allah ya bada fahimta, Allah ya bada istiqsa, sannan kuma mu zo mu ce ya halatta. Ta yaya? Ba sunna muke bi ba, ko ba mu fahimci sunnar ba, ko ba mu fahimce ta ba. Wani bawan Allah a Makka muna can, yarinyar shekara 9, shi ma dai an yi sauki ma, ɗan shekara 9 zai ba wani aure. Na ce mishi ka bari ta kare karatu ta ɗan balaga. Ya ce a'a sunna ce. Bawan Allah nan ya bayar da yarinyar nan, shikenan ba daɗe ba sai gashi an sako ta, mijin ya sake ta.
muka tambaye shi mene, yace wallahi sata take mishi, wai ta sace mishi riyal 100 ko so riyal 100 takarda ɗaya ce, lokaci tana da kima, ta sace mishi riyal 100. nace aka gane, yace ya daga filo inda take kwana, yaga filo, yaga alawa da cingam da kayan cece na zaki. Bata da waye, bata san zaki, bata san daɗin aure ba, abinda kawai ta sani zakin alawa ko